Muhammad Sarakin Tangaza gaskiya yana taimako ƴan uwa da abokan arziki da ma na daban da almajin radio yana taimako ina ma ya ci ciya mandanga Umar Muhammad Sokoto State Allah ya bada sa'a nan da ya don masoya ne ni annan ko da fatan ba makiyi ne da mu ba mu shiri da makiyi ne kai ma masoyi ne ne ko kai ma masoyi ne ne ko mun sa akwai makiyi shi ya Allah duk wanda bai so Umar Muhammad ya zamo ciyaman ya Allah ka azo mashi ciwon kai ciwon ejiya ciwon marero ciwon hannu ya Allah ka azo mashi rashin laya da bai warkewa har ya mutu in dai bai so Umar Muhammad ya zamo ciyaman Haba malai ya wagga baka addu'a ka raga mu makiyan shi haka nan. Mina hoke Allah kana ɗaya daga cikin su. Ayo. Mahasada. Mazambata. Masharrata. Mahulmata. Makitata.